Thank you.
Alhaji Sani Rufi ga buga shi Allah ya gama mu da shi Allah ta da mu da annabi manzo kira haka kun annabi wanda ya ji a ce amin bayan nan bangaren guda mai gida ya riga ya zo ga dabbare baban nan gandi to mu mana da tare ta kana hudu ta bani wanda ba ya sa su kila a ce I'm gonna go to the bathroom.
I'll tell you.